baba abin da ke damuna yaya gidan sauro ya kamata a ce ya nema sana'a. To ni ka san matsala na shi? Shi ya tashi ya nema aiki ma ya ƙe ni ba. Wallahi kullum kawai sai ya dinga bacci a gida. Bai dace ba. Ya ƙe ni ma aiki. Bai dace ba. Haka bai dace ba. A matsayin na babba bai kamata a ce bai da aiki ne ba. Gaskiya ni amma abin yana damuna. Wannan abun kunya ne ya gare mu. Ni barma ni barma ni zan wuce aiki kawai. To ni ma haka ne zan wuce aiki. Sai dai mun dawo ko? Shikenan sai mun dawo. Na yi ne ya. Dan makaranta? Na yi ne ya gesa. Da koma? An mun lafiya. Ya karatu? Lafiya lau. Allah rika rage gashin nan da Allah. Ha ba abin ka ce a burbewa? Ina kiran ruwa. Na reba shi a can baya amma na ji na cewa zai wuce aiki. Alhaji baba fa? Shi ma din da ya ma wuce ya ma fita aiki ma. Kana da kuɗi? 50 za ka ba. Ha baya. Ya kamata a ce ka nemi sana'a mana. Kada dai kana ga magana girma, kai dalla girma ba girma da Allah ka ba wani abu da Allah ka bani. Haka babu girma. Ya kamata a ce da girman ku. Ya kamata a ce ka nemi sana'an da zaka ringa yaya. Allah ba mu zuciya inda ita da Allah. Girma kai da an motsa dai wani ba girma. Girma dai ne za ka bani wallahi ni kawai ba.